dia mu dawo to gaskiya da ni a zuciya na ba ba wai ina so mu je din bari da ran je je dawo din ga Allah kuma alhamdulillah to Allah kadara kuma na je na dawo na neman afuwa wajen shi malam domin a cikin babin da yake ga musu cewa gaskiya gashi dai ayi hakuri mu zo to Allah saka masa da alkhairi kuma dole in ka gode wa mutum yana nuna alama zaka iya gode wa Allah ni ma da Allah ya maka don manzo Allah ne yake mun la shukuru na sala shukrulla wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba in kana so ka aure ma'aunin mutum da yake kallon kimar da Allah ya masa na ni'imomi kadar Allah ba shi kaza da kaza da duk da yana son abu kuma a addini abin yana da kyau a ilimi ne a kudi ne a sarauta ne a lafiya a dai duk da Allah ya ba mutum daga zuwa gane mai godiya Allah ne in wani ya masa wani abu ga yana gode masa to wannan yana nuna maka yana gode ma Allah fa amma ga baya gode ma Allah ba dan adam ba sai gode ma Allah ba ko kuma ya gode masa wani lokaci ana ga ya mana shi wa Abu Bakr radiyallahu anhu daga wajen wani amini a cikin almajiran sai yake ga ya mi ya bada irin rago a sallah haka yace a kai mawani aka kai masa sai bada tukunci a wanda aka baya yaje kai ragon sai yace wanda ma ka je ka kai mawani sai kai sai dawo shi me maka sai yace ba abin da yace ba wani abin da yace yace ba bai ma ba wani kuce bai bani ba ka je ka ce an manta ba shine ba za ba ba wani wani aka ce ka kai ba ka je ka ba kai masa kuma sai ka tuya dai shi zai haka tuya ne mu da ya ba zai gode ba Allah ba kaga ashe dole ka fitar kai mutum to kaga Allah kullum muna fada a wayanda duk mu muke bolari nan alherin da duk za ku fada nan da kuke ma daki to a da wajen malam da yayi mana mu mun fiku yawan alkhairan da yayi mana saboda dalili dukkan wanda yake gura aka sani ga irin su zakafa Allah saka su sai jibala aliyul harazi irin ga karantar da tun muna yara a tara mu ana ta koya mana begen annabin nan bana manta ko wani wako kuma da su malam su karin gaba da na aya ɗan uwa na mu dau aliya ne be to irin wannan duwako ne iri tun a yarin tan aka saka mana soyayya annabi kuma wallahi su suka sana tun a yarin tan kuma alhamdulillah aka ba wasu dariƙa aka koya zikiri duk inda za a je su malam din ne dai harkokin zikirin haka har duk aka zama abin da aka zama gaskiya Allah ya saka masu alkhairi kuma da yake haka Allah yake bana mantawa shekarar da ya tashi daga borari ya zo nan kai muna magana da malam Nazir da bypass a tasowar sai ce ai irin wannan haka Allah yake musu duk da tsaya a wani waje can daban sai kuma dauke su a kai su waje zai raya wajen ne to ka kuma gashi kamar dai fada din kuma ya raya wajen din to Allah saka musu alkhairi kuma alhamdulillah shakka babu da shi dai sai yaje yake magana sai yaji malam Hassan ko Sharu Hassan sai tunan wani abu wani yaro ne a girmi wannan yaron sai aka ce wai kanwarsa ta fi shi kyau kuma ta fi yayarsa kyau da wai ana fada yaro ne shekara 6 bai wuce shi da ba sai da aka fada sai ce to ni dukkan ta kan ta kai shin annabi ne a gidan mu yara yake ni ina gode ma Allah wannan yaro ne karami fa wai sai ce dukkan da ta kai shin annabi ne wanda take ga ba sai ta ce ta lalle wani baka debo wani layin da bai san yi magana ba to kaga wai ya akai har ya gane wai to ai dukkan ta ya san kin annabi ya kurana ta zuwa wajen maulidi ta zuma an zo shi wajen maulidi anan kuma shi wannan yaron ina jin sajiya sai wani abu yana hada su da wata suna magana sai ta ce wallahi sai na dake ka tana ga ba kaninta sai ce dan albarkacin annabi ka rike taba shi ai na rashe ka albarkacin annabi bane shi yake wallahi ka rike taba shi to dan Allah da bai samu tarbiya irin tsarin maulidi ba ya isa yi wannan magana haka alhamdulillah to daga ta magana aran ma ne wai masu nema ka ce wai dariƙa ai ka hadu da aiki shawara mutai yace in daga mutum ya shiga dariƙa ya fita lamun bai shiga ba na ba shiga ba yanzu ba abin da yake faruwa kenan na kana mun rage tarbi kana aba sai me to yace ka taba ganin wanda irin sai malam a cikin ya bashi dariƙa ko shi ma sani kafan ga da kwatan kwacin wayannan a ce wai ya fita ka taba gani kai yace da mun ga mutum ya shiga dariƙar da kana ga fita da mun bai shiga ba bai shiga ba saboda haka alhamdulillah kuma wannan al'amari dole mu gode ma Allah Allah ya mana ni'ima da yawa yanzu da za a dauke yan dariku musamman dariku shehu tijani wallahi za a manta annabi shehu tijani ya ce idan halifa na ya bayyana to duk wata dariƙa za ta yanke
sai kuma shi Ibrahim ya bayyana wanda an yi iri kuma halifan Shehu Tijanin ne kuma ga Qadiriyya ga Sulaka Shabandiyya ga Rufa'iyya ga Dari Uburjik cakar magana Shehu Tijani ya ce idan ka bayyana duk wasu dabi'u za su yanke kuma ga ka kuma ga dariƙun ana yin su sai ce a abin da Shehu Tijani yake nufi dariƙar da za ta sada ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lokaci tsan sai ka ga dariƙar da za ta sada ka da annabi sai dariƙar Shehu Tijani dariƙar da za ta sada ka da annabi sai shi domin yanzu kana dariƙar Tijaniya sai ka gayyace mu sura a gidanka masallan sai ka ce ka sa Sidi Abdulkadir duk mun yadda ka nemi albarka sai kake nufi koda a dan Tijaniya misali ba wannan nemi albarkan wane sai mu gane ka gane da mai albarka ne ko ba mu ja ba mun san bawa Allah ne wali muri'ana ne mu shiga cikin gonar su cewa mu nemi albarkan sa haka in ka sa imamu shadari haka ne kuma duk muna sawa yan dariƙa bai hana maka dariƙar ka ba mun gane kuma amma wallahi wata dariƙar a ce wai sa Shehu Tijani ba zai yi ba basu yi ba kuma gashi ko ka so ko ka kishi ne shugaban waliyar ka gashi ta yanke da irin na yanzu kenan duk a yanke suke ka kula sai ga wani wai a dariƙar wani daban yake sai yana shigowa Tijaniyan kuma yana mata gyara ya za a ce zan an shiga ba a fita kaza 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 ko ba a cikin ta yake ba wai amma yana mata gyara yana kuma ja da shugaban dariƙar yana duk yana faruwa muna gani don haka muna gode ma Allah irin wannan ni'ima ta dariƙar Shehu Tijani lakin na ba zama kai tsaye da irin wannan magana kan tarikar Shehu Tijani ba tsallaka zuwa ga Annabi Muhammad ba dan maganganun da aran mai yake akan abun da Allah ya mana tarikar Shehu Tijani to yanzu abun da yake faruwa shi ne sai dai Muhammad da Ziti mai abu da fadila yayi wani magana cewa yace fada'ama alaihi nasi la ta'ara rabbi yace kamar abun da mutane suke kansa kar ma ka bujiro akan wannan abun da jama'a suke kai wani abun da yake nufi ka shafe mutane kai ta kanka to sai wasu baituka masu tsoro guda biyu a cikin baitukan sai yake cewa fakan mutamashrikin bi ansabi jaddihi wa kana min ajhalil ibadi bi sunnati wa kan min zawaya assasuha hibalatun liqansil ma'ishatin biha wal ma'a liqansil ma'ishatin biha wal hadiyati yace fakan mutamashrikin bi ansabi jaddihi dai ba za ga mutumin da yake da awan shehunta saboda dangane da kakansa wai shehi ne baba wai baban sa ma ani jikan shehu wane ne saboda haka yanzu ya harda wazifa sai ya ga dama an zo jabara ya shiga saboda haka yanzu an ce baban sa misali ya matsayin gausi shi ma kusan gausin yake kallon kansa da kallon baban ta ko kakansa da kwatankwacin wayennan yaya ta shaudaran kansa sai kuma shi shehu Muhammad Nazifi ya ce wa kana min ajhalil ibadi bi sunnati in ka duba kuma sai ka ga ya kasance iya daga cikin mafi jahiltan bayin Allah a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to kan min zawaya daiwa akwai zawuyoyin da zaka ga assasuha hibalatin an assasa zawuyan tarko ne zawuya ce an yi ta amma tarko ake nufi da ƙarshen da ishatin biha dan a jawo harkokin rayuwa a cikin zawuyan wal hadiyatin dan a nemo hadiya zuwa ga zawuya ne ba Allah ake nufi ba to me yasa sai dai ka wancan baiti na da'awa da iyaye na kaka na shi kaza kaza sai ka wannan iya nufi abin da yake faruwa tun a lokacin sa to yanzu mai mu duba kuma a yanzu ya kusanta bayan shekarar ta wajen kusan 200 yake nema amma ga yanzu to ya yanzu kuma inda abin yake faruwa ita kuma dariƙar Shehu Tijani ta da sharuɗa shi ko an ce sharadi yanzu kamar ni ne na kasa kaya na kasa waya wayoyi ina so zan sayar sai ka zo ka dauka ba kuɗi ta ba kamar sharadin da zaka dauki wayar ba barawo ne kenan kai kaga ina da bukata in karbi waya ta kuma yana da bukata in ko in hukunta ko kai ka hukunta ka to haka dariƙa Shehu Tijani ta da sharɗoɗi da yawa musamman ana fada guda 27 wanda in za a baka dariƙa ake gaya maka a gaya ma guda 5 ashe kaga in baka kiyaye wannan sharɗan dariƙa Shehu Tijani to kana ta dariƙar ne baka tare da ita tunda kai ne zaka bi ba kai za a bi ba to yanzu ka kula abubuwan da yake faruwa a cikin wani abu ne wanda zai baka tsoro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Shehu Tijani dariƙar nan karara ido da ido duk da wasu suna cewa ba a ganin sa ana har yanzu ana ganin manzon Allah wanda masu ganin shi suna ganin shi har yanzu kuma hadisi ne shi ya ce man ra'ani fil manami fasayrani fi yaqazati
wata ruwayan kuma man ra'ani fil manami sayrani yakzatan, duk wanda ya gani cikin bacci sayrani da sannu, kaga kamar irin yanda yake yi ya gani a baccin, to zai yi za mu iya haduwa kuma karara, mana abinda kake gani a gani annabi wasani haka kawai kai ne hasada gulma waye ƙarya kaza kaza, kaga annabi abin da gani ba sai daga kwanta kaga wani dan siyasan angonku ko kuma da kake nema ku haɗu da shi a harkar, sai daga gani shi amma annabi kan gurrabu shi, sai har yake cewa Imam al-Busari yace fa kayfa yadruku fi dunya haqiqatuhu qaumun niyamun tasallaw anhu bil hulmi, ta yaya za a riski haƙiƙanin darajar manzon Allah bayan qaumun niyamun mutane a cikin baccin su tasallaw anhu suna ciwa gabarin annabi bil hulmi a cikin mafarkin su, bana mutum a mafarkin su mutanen al'umma ba sa ganin annabi a mafarkin su, tana za su darajar sa, kaga nan me yake nuna mana, ashe da girmama annabi da bin sunnarsa da kiyaye tsarinsa ake haduwa da shi a mafarki, to ta yaya irin mutanen da suke a mafarkin su ma ba sa haduwa da annabi su san kiman darajar annabi na hakika, ai ba zai yi ba, to mana sai da kiyayewa da matakar bibiyar manzo Allah da bin sunnarsa da kishi da sashi a rai, to anan ne ake mafarkin annabi, to haka dai kana tafi kana tafi sai ya bayyana maka kuma, to kaman lokacin da manzo Allah ya ba wa shehu tijari dariƙa yace duk wani shehi ka aje dukkan wani shehi, duk wasu dariƙu ka aje a lokacin dariƙu a hannun shehu tijani an ce 40 ko sama da 40 duka aje, ni ne shehinka, ni ne mai maka madadi ya bashi dariƙar shehu tijani, a ƙarshe da yake cewa ka ga ya sahabbanka, bayan ya ce sahabbanka sahabbai na ne an haɗe, ya ce to kar su cuce ni, ta yaya za a cuce ka, kada wani ya cuci wani daga cikinsu, to amma daga abin da yake faruwa a cikin iya daga abin da nake mamaki shi yasa mafi yawa ni sai nake gudun jama'a irin haka ne musamman ma bacin jiya ne, sai ga misali yanzu sai da malam Hassan yadda ya sauka hafizin alqur'ani ko marubucin kuma alqur'ani ne, wallahi haka kawai a bayanin da yayi wani sai ji kai da gafar yana jin haushi sa kawai, to shi kaza haka kawai ba kuma bacin jiya ne kuma ka manta hafizin alqur'ani ne ko ba barna yake yi ba, sai ka ji kai kana jin haushin sa ana da shehu tijani kuwa, to kuma kai ka san kai ba hafizin alqur'ani bane kuma kai ba za ka iya ba, to yanzu irinka ne ya za a taimaki addini, to shi ya she irinsa za su taimaki addini kenan, to sai kuma kana ta jin haushin iri haka ne, wallahi zuwa abin da yake faruwa kenan, sai ga abu kaɗan a cikin yan uwa ana jin haushin juna abu kaɗan ba, to ashe wanda kana yin mu'amala ma balle abin ya faru ma kenan, ka kula da irin wayannan abubuwan sai ga ƴan uwan ne fa yanzu gaba tana ta kulluwa wani iri kuma abin da ne manzo Allah ya faɗa yana nan, abin da shi duniya ne faɗa yana nan, mu kuma muna ta abin da muke ci, anya za a share haka shi Ibrahim yana cewa mu'azziman li alihi jami'an la sima kasatan kun mudi'an, ka girmama dukkan dan dariƙa duk badan dariƙa ko ya ka girmama shi, la sima kasatan musamman ke bada tuni mukaddamai yace kasance masu musu biyayya, to sai di mamadin da zai yace wa man kana nabizan lil sharqi lil mashaiki yabu'u bi kusuranin wa dardin wa khaybatin, yace wa man kana nabizan duk wanda ya kasance yana mai jefarwa da sharqi lil mashaiki ga sharqin shehunai, in shehunai suna fada sai kana adalla ga su kare su kana ka jefar baka damu da shi ba, yace yabu'u bi kusuranin mutun zai komo wa asara wa dardin a kore shi a cikin dariƙar wa kaibati yayi kuma asara a duk abin da ya karanta a cikin dariƙa din, wannan fa saba misali nan shi shehi na mu ce di malam baba ya fadi abu a dariƙa kai kace zaka gyara masa, a ko kuma wani shehi ya fada irin shehu na mu na cikin gari shehu manzo ka ce ana kana da gyara ko shehu amurka kana da gyara, irin wannan ne fa ba wa ani ma har irin shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba, to amma sai ga yanzu maganar shehu Ibrahim din ma in ta zo wani sai ya ga sai da ra'ayi in bai masa ba ba zai yi ba, yanzu akwai yadda yi ganda duk yadda kake in ba yaransa ba kai ba dan dariga bane, akwai wanda in ba ina mu'amala da kai ba kai ba dan dariga bane, akwai wanda in ban gamsu da kai ba kawai ni kai ba komai bane, ban suwa ne wani gami gamsu ba shikenan, amma ba ya iya da hasada iya da gulma iya da kaza iya da kaza iya dan Allah, in dai har irin wannan zamu tafi a ciki anya, in dai ba dan mahadi zai zo ba kam ai da akwai aiki, ko musan mahadin ma ya zo a cikin dariƙar shehu tijarin zai wanzu
hakan shi ma sai jima mata da zifi mada fa idan kullu halma hadiyu inda zuhuri la da mallahu izni ko ba da zai shiga dariƙar nan in ya bayyana a wajen wanda yake da izini sai ce kuma bi daiba a daibra madinar manzo Allah zai karba a daiba da yace su dinga ne ake nifi madinar manzo Allah ne wallahi alam to amma kaga a nan abin da nake so nuna mana shi ne wallahi kai kokari ka zama tijjanin ba wai mai karanta dariƙar ba kake yanzu kanka wani ya je zama ya shehu tijjani ya karanta hadiya sai hadiya ga shehu tijjani sai bace dan dauke shi haka sai shehu tijjani barki yace hadiyar ka na karba sai ce amma ga listin yadda riga na kai hakuri ba ka ciki dan da shi rike wai yana shauki shi abin nan ya kai dariƙar a wajen zuwansa da ifas yace hadiya na karba amma ga listin yadda riga na baka ciki kaga me yake nuna mana nan akwai littafin da Sayyidi Harun da ya rubuta akan dariƙar tijaniya wani mutumin Ghana yake kawo wata kissa to wani malami babba a Ghana yace shi Ibrahim da yaje Ghana malami ya tashi cikin jama'a yana yaban shi Ibrahim yana yaban shi Ibrahim sai da ya gama shi Ibrahim sai kiga wasu yace amma kuma karshe fada zai yi da kuma wanda kun ga yadda yaban da karshe fada zai yi da amma daga shi dan dariƙar a gidan shi wa dolari nan ba da manta shi Abubakar Abayawo ya taba gaya mana wani malami da yake Sokoto ya kira mana sunansa yace wannan malamin wallahi tafsiri yake yi sai ce a kawo masa ruwa in an kawo ruwa sai ce ya Allah in dai wannan zamanin shi Ibrahim ne wannan ruwan ya zama turare yace wallahi a gaban su sai kuma ruwan ya zama turare yace amma ƙarshe kuma yazo yana fara da shi tijani da shi Ibrahim kuma wanda yake wannan matsayin fa kuma a fahimta na ka san me yake jawo irin wannan abu da ya faɗa a baya man adari waliyan faqad azantu bil har kawai kai ka tashi duk wanda bai maka ba kawai karar arabikar har ka taba wani waliyin da barar da kai za a yi gaba ɗaya ma dalilin sa saboda shi ne akwai kai kusan babu ne wallahi irin abin da yake kawo haka ne kenan saboda haka ni a tunani na irin na fahimta kai kokari a irin wannan zamanin ka zama batun jara kai ta kokari mai shehu tijani ya faɗa ka dinga kamantawa matashabbu lan takunu mislahum illa tashabbahu rijal falahu ku sufantu da bayan Allah in ma ba ku zama irin su bane nubin za ku zama irin su samu babban rabo ne to kai ta kokari yaya ake zama ba tijani ka kiyaye ya ake ka ba ka kamanta shikenan sai ka zama wani abu daban ko mu kiyaye kallon kai aini na isa a shi wani a kwarai akwai wanda ya ce ni yake gaya ma wai wani ya zo ware kaza da shi Allah Allah saboda ni dai ba wannan bane yace an yi ka in ka da ni shi ne kai ma na da shi amma baka da ni shi bane ni da kai shi bane shi tashi haka wai na da shi shi ne ni ma da ni shi ne ko malami ne ba nace da ma kai kana ce to Allah ce maka kaga wariya da shi yana kallon ma shi shi ne kenan wai ya yadda in na yadda yanzu mu duba annabi Musa alaihi salam lokacin da yayi wa'azi ya kama hankalin mutane sai aka ce ya Musa a cikin mutane ko yanzu akwai wanda ya kai ka sace babu kawai shi tunanin sa in akwai shi da yake magana Allah ai da zai sani kawai kai tsaye ce babu sai Allah shi ai ya Musa ai akwai wanda ya fika ai aga isa ya yi shiri ya tafi da almajirin sa ya tafi wajen Kadir a takaice sai dai Kadir yana masa gargadin inda za su tafi kada tambaye shi komai inda za a tafi satafi duniya insha Allah sabira sai za ka sabe ne Allah so me hakuri yace ba insha Allah sai ce sabira amma duk abin da akai ba guda ɗaya da yake hakura akan sa kuma ga shi annabi Allah Musa mai magana da Allah shi ba can annabi Isma'il satafi duniya insha Allah bi da sabiri yake gaya wa babansa annabi Ibrahim da sannan in Allah ya so za ka samu cikin masu hakuri sai malamai suka ce anan sai zama shi annabi Isma'il kuma ya dauke komai da aka yi din ya dauke na sama yafi hakari dan kashe shi za a yi amma ya yadda duk sai ya bada kai saboda me yasa shi mai ga kansa ba ya ce in Allah ya so za ka samu daga cikin masu hakuri shi kuwa dai Musa sai shafe kowa sai ce za ka samu ni mai hakuri ne to kaga ya kansa kenan to wani ba mai hakuri bane kenan sai shi ni mai hakuri ne sai kuma ya kasa duk hakurin gaba daya sai zama wannan yanayi ne na Musa alaihi salam shine da yace ina so in ganka ya Allah arbi unzur ilayka ina so ka nuna min kai sai Allah ya ce masa dan tarani ai dan tarani nan ba yana nuna ba za ka gani bane kwata kwata ai mana yadda kake nan
ba za ka iya gani na ba ita ce kuma wanda manzo Allah ya fassara mana a cikin tafiya addinin musulunci islam iman ihsan anta abudallaha ka annaka tara fa illa ta kun tarahu fa innahu yara ka bautata mu Allah kaman kana kallon shi in baka ganin shi ai yana ganin ka sai su baye suka ce a anta abudallaha ka annaka tara ka bautata mu Allah kaman kana kallon sa fa illa ta kun in baka nan tarahu sai ka gan shi fa innahu yara kuma daman shi ai yana ganin ka in ka shafe kanka ne sai bayyana maka amma ba yanda Allah zai bayyana maka matakar kana kallon kai din kai ne kuma shi ma shi ne ba zai yi ba to sai ga ashe ganin kai duk girman ka zai iya baka wani abu daban kenan to kula yanzu da yanda muke a kai in ba a ce maka ma kaza ba ai hasada ake maka ai kaza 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 ko abin da aka nuna mana shi bira nuna mana kun hilsal bai ka zama tsumman daki ka zama hilsal bai tsumman daki tun man daki kai in ka zo me kake in ka dauka sai ka goge takalmin ka goge sai ka jefar abokin ka ma in ka zo ya dauki takalmin ka goge takalmin sa kafin a wanke tsumman daki sai ai wata ana ta goge goge ba wanke shi ba har in yayi daraja ne ma a wata sai a wanke kuma a ƙara goggoki kafin ya bushe shi to ka zama kamar haka kowa ta haka eh ba wani damuwa to amma yanzu ba ma ba haka ne al'amarin yake ba gaskiya ne matukar yanda za a yi kiyaye akwai wanda ya kabi dariƙa ya kai sama da shekara 20 na san shi sai wani lokaci aka zo za a saka karantarwa na ruhul adab sai ce wallahi shi bai taba ganin ruhul adab ba bai ma taba ganin ta ba ya nace to wanda kike tare da shi shi ya cuce ka domin akwai wanda yake matsayin makalmai wannan nace wallahi shi ya cutar da kai da ya kamata ko nuna maka ita a ce kai a baka santa ba shi ya cutar da kai haka ya kamata a bulin gai duk wanda zai rabe ka ya zai ka nuna masa addini ba wai kanka ba ka nuna masa Allah nuna masa manzo nuna masa kaza ba wai kanka ba in ka nuna masa wannan sai ya gane kiman ka daga abin da ka nuna masa din ni dan haka gaskiya ayi da gaskiya a cikin wannan tsari din Allah kuma ya taimake mu kuma kamar da yasa nake bin wannan mun sani cewa alhamdulillah a cikin magana bayanan da zuna ce shi tujiyani ya ce idan haliban sai bane duk ruwa da duk da su yanke shi ibra ya ce manufarsa shi ne wanda ya tada kalin annabi muna da yakini da rike shi tujiyani da kai kiyaye kida tada kalin manzo Allah har yanzu daman shemal da zifi ya ce wannan dariqa ta dubu wa tabqa ma tawil ma duhur tawilatun ko za ta dawoma tai ta wanzuwa ta da zamuna masu tsawo to kuma har ƙarshen alkiyama tana nan wannan dariqa an ga ta yanke sai dai madi ya zo annabi Isa ya zo dan an ce annabi Isa yana zuwa da ya bar duniya ba za a ƙara haifan waliyi ba yana barin duniya to haifan waliyi kuma ya ƙare sai dai teros yanzu ma ya ake yanzu ka ga na ma kusan ma yanzu yadda rika suka damu akwai waliyi su ko suka damu yadda rika suka damu akwai waliyi wani shi gane ce ya da akwai waliyi amma dai yanzu a zamanin sannan babu duk angon su babu duk balle gidansu wani ma zai ce duk garin su bai yadda a cewa ne waliyi saboda shi yana shi bai ke kallon kansa ka san a kullun yadda kake kake ganin wani Fir'auna kaga fa duk cikin halittar Allah babu kaman Fir'auna ne wajen kafirce mu Allah duk halitta ya fi shedan domin shedan ai ya da akwai Allah in yace mutum kafirce in ka falan ma kafara qala inni bari'in min inni akhafullah oh ya da ashe akwai Allah har ma wai yana tsoron sa yake fada shi shedan ya da akwai Allah amma Fir'auna ana rabbukumul a'la qala ana rabbukumul a'la wai ubangijin ma na karshen kolololuwa shine babban na kololuwa ya sa ai alloli wani digiwa na zaki wai ana bauta masa alloli ne duka amma shi ne karshe kaga ya bi shedan kenan amma sai ga wai fir'auna ne yake gaya da Musa fa fa'alta fa'alta kallazi fa'alta wa antal kafiri ba kai kai ka ta abinda kai ka ta ba kai kana daga cikin kafiru ne Musa ne kafiri fir'auna ba kuma sai ga shi shi ne fa mai sirri da yayi abin da yayi abin da sai ya ce kai wannan inna hazani la sahirani kaga wayannan mutane biyu Musa da Harun la sahirani wallahi ba su jine su biyin nan amma za mu shirya musu mu ma a wannan fagen sirri to kaga shi shine mai sirri ya da ya ce sirri ne kuma zai tattaro musu jama'a kuma a zuwa kure su da sirri kaga shi daman shi ne dan sirri sai kalle su da yanda yake kuma yazo shine yake ga musu wai ina tsoratar muku ba akan Musa abin da yake tsoratar muku da shi kada ya canza muku wannan hanya ta ku ta shirya wai hanyar sa wai shirya wai shi to kaga ala ayi halin duk inda mutum yake haka zai kalli wurin sa haka sabon annabi suna wucewa idan mushrikai suka gansu qalu inna ha'ula ila dalul
wa'annan mutanen wallahi batattu ne wai tunanin su wai saboda sun bi manzo Allah wai wa'annan wallahi batta hadarin tsuwa fa inna haula'i tabbas wa'annan wallahi batattu ne kaga kuma su ne fa batattu amma ko suna kiran su kuma batattu ne in ka duba kuma har a yanzu abin da yake faruwa Allah ya ce afalaj'al muslimina kal mujrimin shin za ku dinga sanya musulmai kamar wanda suka kaurace ma Allah ma suka zama ba su bujire wala barin ubangiji malakun kai fata ku me ke tare ku ke irin wannan hukunci ashe musulmi da annabi ya ga mana musulmi ubudu an qatala nas hatta yashhadu an la ilaha illallah an umarce din dinga yakan mutane har sai su yi shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah daga kawai ka ce la ilaha illallah mu zalla ce a asmu min midi ma jilisu ya kuɓuta daga bari na kawai hisabun su dai karshe na wajen Allah be furucin la ilaha illallah balle kana sallah duk ittifaqin malaman sunna duk wanda yake sallah dan wani zulubi da yake ba zai zama kafiri ba haka shi Abdullahi gondu ma fada yace da fasikancin mutum ba ma kafurta mutum dan kana fasikanci kana shan giya kana zina kana me amma kana sallah ba za mu kafurta ka ba kuma ka tafiyar aqidar ahli sunna yake amma ga yanzu kana sallan kana kaza yanzu irin shi nan mallan namu sai ga kar kai ma baki kaga wani ya zo na karatu a wajensa amma yana kallansa ba musulmi ba wai haka ake mana sai ga aje wajen shehunmu ana karatu kuma ba a da musulmi ne su sai ba ga babu damuwa ai haka annabi Musa mutanen suka masa din annabi Musa daga cikin bani Isra'ila aka suka kashe wani fatara'atun fiha sai suka dinga tunkuda ma juna misali ai ɗan ma da kisa kashi ai ɗan bularin suka kashi ai ɗan ne kai suka sa ta suka yadda kowanne ya ce ya tunkuɗe wa juna ai wane ne suka yi wane ne suka yi sai ka tawo suka samu annabi Musa alaihi salam ud'u lana rabbaka roƙa mana ubangijinka kaga ai da ya aka ma ce ud'u lana rabbana roƙa mana ubangijinmu suka ce a roƙa mana ubangijinka ashe da ba sa tare da shi kenan ko kuma su da kokwaran alaka su ne dai waɗanda suka cutar da annabi Musa din Allah ya kubutar da shi a shi mai kaza ne shi har Allah ya kwace shi kamar da Qur'ani biya ga mana to amma da yazo inna Allah ya amurukum an tazbahul baqara Allah ya umarta ku ayanka saniya shi a ta take zuwa huzuwa su ta ga ba taba jin wannan labari a annabawan baba kuma sai ayanka saniya Allah ya amu zaka rike mu ko izdi ne cewa a'udhu billahi min shaytanir rajim ku ka ce fa roƙan roƙi Allah to ga abin da yace ai kuma kuna tumata to a takeici sai ce a yanka sa sai ku suka suna tuman su wai a matsayin izgili to a ƙarshe kaga malamai suka ce ashe ba sa alaka da shi kokwara amma da wajen alaka ne Allah ya tayi su ga shi za su samu izgili suka bi shi to in ka duba har a yanzu abin da yake faruwa in dai Allah za a gaya wa abu in daga suka ke suka shi kai mu je mu samu yadda rigan nan kuma abun mamaki sune kafirai sune yan bid'a sune mushrikai ba mu taba jin irin wannan karatun ba mushriki ne daban kafiri daban dan bid'a daban in an ce mushriki larabawa ne suke aje gumaka wai a matsayin allolin su sai da qur'ani ya zo nuna mana sune mushrikai kafirai kuma yahudawa ne da can sune da annabi Musa da sauran wasu annabawa daga zuwan annabi suka kangare wa manzon Allah din shine suka zama su kuma kafirai ya ahli kitabi ma takfuru bi ayatillah sune kafirai shi kuma dan bid'a mutum ne musulmi da ya yarda da Allah daya babu wani gunki ya yarda da manzon Allah amma sai yana yin wasu abubuwan da ba karantarwar addini bane ba kuma wanda annabi bai yi ba domin wai in kana cewa ni duk abin da manzon Allah bai yi ba zan yi shi ba to lalle kana ƙara daura kanka a bala'in da wallahi sai kai shari'a da zaratan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya ce ittadu billazaini min ba'di Abi Bakar wa Umar ku yi koyi da mutanen nan guda biyu bayana Abu Bakar da Umar to sai in ka duba sai ya ce ku yi koyi da waɗannan guda biyu bayana oh ashe a bayan sa za su yi wani abu da bai yi ba kenan sai gashi a zamanin sayyidina Abu Bakar an hada al-Qur'ani din kaga ne bai yi shi ba haka azabin sayyidina Umar abubuwa da yawa da ya faru wanda manzo Allah bai yi shi ba to kaga in kace duk abin da nayi bai yi ba kaman kana su ma waɗannan kana tumar su kenan sai ga mutum ya ce ai ba zai yi maulidi ba bid'a ne me dalili annabi bai yi ba
amma da yin tafsirin alqurani da shi ya da wannan kuma gashi ma annabi bai yi ba to dan Allah anan sai ka rasa in har ya gane tafsirin alqurani abu ne mai kyau kuma gashi annabi bai yi ba to ya ko bai gane maulidi abu ne mai kyau kuma kada ya dame ka ah wai an zo wajen maulidi ana ta magana ai har da mata suke taruwa to sai ne in ma zina kaga an yi dan maulidi su kala sari zanan ne yanzu misalin Allah sa ana rayu za a je rubayoran dan talata to amma na duk abin da kage yake faruwa wajen jerin gwayo na barra ne mai daka kai ma ka san ba karanta wai jerin gwayo bane ba su ka ce ayi ba kai ma ka sani ko ba ga ma ba amma sai ga mutane suna ta mutada hankalin su har da a dauko hukuma duk wanda ka za a kama ni fa ana fahimta ayi hankali wallahi tallahi ayi hankali domin tunda annabawa suke ba annabin da ya taba koran wani duk yanda kake yanzu da zaka zo ka shiga cikin musulunci mutum dangiya ne mazinaci ne farawo ne waye waye duk abin da ya tara da yazo ya ce shiga musulunci musulunci ba zai ce ah to gaban shan giya to gaban babu wannan a baka kawai musulunci zai gyara ka kamar yadda yazo a cikin riyadu salihin wani bawan Allah ne a cikin bani Isra'ila ya kashe mutum 101 ya kashe fa sai kuma yazo yake tambayan waye fi kowa ilimi a wannan zamani aka ce masa wane ne sai aka sheta da shi wajen wani rahib ma'ana rahib wanda yake bin cikin sai da bautan Allah sai je ce na kashe mutum 101 ne Allah ya yi mishi ah ina Allah ban gani maka ba sai cika da shi da dare sai kana tambaya waye fi kowa ilimi aka nuna masa wani malami da yaje sai ce na kashe mutum 100 ne Allah ya yi mini sai ce Allah ya yi maka wani shiga tsakanin bawa da ubangijinsa amma ka bar wannan gari ka tafi gari kaza kada kai mara da mutanen wancan garin ku yi ibada tare da su ba kawai ka tubo ko ka je ka tubo ba ka hada kai kawai da su ya tashi yana tafiya a hanya sai kuma adali ya zo masa aka karbi ransa malakun rama suka ce ai na su ne tunda ya dinga zai je na zaba suka ce ai bai je ba na su ne aka dinga kai kawo wayannan tsakanin mala'iku Allah ya turo wani mala'ika daban ya zama alƙali a cikin su sai alƙalancin da ya musu shine a auna daga inda ya taso zuwa inda zai je ina yafi kusa da aka auna sai aka ga ya kirjinsa ne ya wuce daga inda ya taso sai aka ba malakun rahama wata ruwayan kuma iya har kamun hannunsa ne nan shibir da shi yafi sai aka ba malakun rahama wata ruwayan ma bai ma kai inda zai je din bai kai rabin ba sai Allah umarci ita waccar kasan ya ce ke ki baya wannan kuma ki yo gaba wai ba wai yayi nufin ya hada kansa da wasu mutane masu bautan Allah kai bace jiya ne ka auna wannan dan Allah duk inda zai je ya kai alƙur'ani annabi ka tsaya ma daga islam din kawai ya kai wa'annan yan islam din balle isa a iman balle isan balle a isan din a sabi ka cikin tarihi shi mutum jiya ne ya kai ku ne bai kai ba to ashe duk mutumin da ni nake abin da ke nufi anan ya ce zai hada kai da masu maulidi to a bi shi a hankali cikin nasiha cikin kaza cikin kaza cikin kaza in ban manta ba sayyidina Umar ne wanda ya zo wajensa ya ce zan maka wa'azi mai zafi kamin izini yace ba zan ma izini ba ah kamin izini zan maka wa'azi mai zafi yace ba zan ma ba domin duk inda kangarewa na ban kai fir'auna ba kuma kai kuma duk kokarin ka addini bai kai annabi Musa ba amma annabi Musa Allah ya ce masa yi izu haƙi ya fir'auna inda da karga da yace ku je kuma sai wa'azi yace amma fa qula lahu qawlan layyinan ku ga masa magana magana ta tausa amma ka lokacin zaka mu wa'azi mai zafi barka to wa'azi ba haka ake wai tare jijiyar kaza kaza ba duk wanda ka ganshi a tsarin ya zo waje jerin gwaro wallahi a bi hankali ni ba na fahimta amma ba ba kyau ka zo jerin gwaro ka ci zalin wani ko ka kwace fiye watan wani ko ka zo da wani shiri na gangan ka dauki wani riga mara tsari kuma ka ce murna kake da manzo Allah ka saka riga mara kyau ka fiki wancan balle ma da adda balle wannan kaga kai ma ka san abin da kake ba mai kyau bane ba mai kyau bane amma kada mu manta ba shehu jiya ne wasu sun zo neman halifa ya sa musu halifa a cikin su zulul ya je sa dan fashi ne yace su je su ce inji shi inji shehu jiya ne yazo yana kiran sa yazo kuma ka sa halifan cikin da ya zama halifa kuma to wanda mai yake karantarwa dan fashi ba shehu jiya ce aje a ce masa yazo kuma an sa shi haliban kuma aka bi aka bi sai shehu bura yake cewa walayyin walayyin sukurul maridina ko wa huddaha ka tausasa zukatan mabiya daga cikin mu ma'ana abu nufi wanda kake kallo kaman kangararren in yi kawo wani abu na Allah ka ji zuciyarka ta karba daga gare shi din kawai to ni dai irin na fahimtar
in fa mutun yace zai zo jerin gwaro a bi a hankali a ce har da hukuma jim kadin da kaga mutum bai maka ba a kama shi ai wallahi baka birge annabi ba he me to baka birge shi ba kar ya dame ka ana zagin mu ai ana kaza sai mutum ya dauki ya wani abu da ake yi eh ana yi zaka yi ana jerin gwaro kaga wata zo a taba dan annabi ya taba nanta ko kaza a hana su kuma musu magana masu dan taushi ba sai an sa a kama su ko a tushe a ta kada za a mushi amma wallahi tallahi a kiyaye wannan janibi din dan wani ya zo na ta iyu a ana jerin gwaro an yi kaza bai fadi alkhairi ba sai sharri wannan bakon abu ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sauka masa da aya ta sadaka ana neman taimako inda kowa sai ga Abdurrahman bin Auf aka ce sai kawo dirhami dubu 40 wata ruwayan kuma aka ce 8,000 kamar da mai Riyadu Salih ya faɗa yace da yazo kawo sai munafikan suka dinga kaji wannan riyayi ba zai nuna Allah shi mai kudi wallahi riyayi kaza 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 can ana cikin wannan kuma sai ga Abu Aqil shi kuma sai zo da sa'i guda daya kaji Allah wannan mai abin da bai Allah zai da wannan abin nasa kuma ai Allah ba wannan shi ne kan wannan misali fa mutun ne zo ba da taimakon miliyan 40 sai kai kuma ka zo ka dauko masara kwana daya kace kai kuma gashi ci a kuma mai Allah zai da wannan to kaga mai kudin ma da yayi mai tsira ba shi ma talakan da ya bai tsira ba kuma sai Allah ce wallazina la yajiduna illa judahum su kuma inda masu bada kadan din kun samu wani abu sai illa judahum sai iya kokarin su ba suka bar hakan ma wanda Allah kwanan masaran ne dai a gidan sai ce to bari hakuri dai in bar ya so in kara fita in nema yayi kokari ya bar kuma ka kushe masa to munafiki kan ba za ka kushe a wajensa ba in dai munafiki ne duk yanda zaka yi san ka zai yi ina ruwanka annabi Musa ya je yana ganawa da Allah Allah zai halakar da mutanansa kuma wanda shi annabi Musa ne lokacin da ya je ganawa da Allah za a bashi attaura aka bashi labarin ai ga mutananka can Musa Samiriya kira masa dan maraki suna fata masa da ya dawo dai abin da ya faru ya faru aka ce dai mutane guda 70 a cikin mutanansa ya je su ji maganar Allah ya dai mutum 70 suka tafi da suka je sai ga Allah zai halakar da su sai yake cewa fatu lu kuna bi ma fa Allah subhanahu wa ta'ala yanzu Allah zaka halakar da mu da abin da jahilci mu suka aikata in hiya illa fitnatuka wannan hidai jarraba ga dunni biya mun tace kana baddo ne ka so a cikin ta ko ba kar ka manta shine ake so a karantar domin da yaje annabi Musa sai ya ga annabi Harun ya bashi uzuri lokacin da ya kama kansa da gemun sa ya bashi uzuri sai yake cewa Allah aghfir ya gafarta min ni da dan uwana bai ce dukan su ba sai ya ce iya da shi da dan uwansa za a yafewa Allah ya ce to shugaba kenan kawai yafi ba kai dan uwanka da yazo aka ce ya debo sabin sai Allah zai halakar gaba da su gaba daya sai ya ce ah zai halakar da su ya ce to yanzu zaka halakar da mu da abin da jahilan cikin mu suka yi a ƙarshe sai da ya ce to Allah ka yafe mana gaba daya ya ce Allah ka yafe mana kai jin kai a tare da mu dan kai mai jin kan masu jin kai ne sai Allah ya aka yafo aka yafe masa din amma abin da nake so nuna mana ai afatu bulu kula bima fa'ala subhanahu minna yanzu ya Allah zaka halakar da mu da abin da jahilan cikin mu suka aikata annabi Musa bai ke ga Allah to mun kai dai mu ma a fatuhul kunabi ma fala sufa minna yanzu abinda jahilan cikin mu suka yi a wajen jerin gwano ko wani dariqa ko yayin kaza kaza sai ka ce duk haka ake a dariqa kai ma ka san ƙarya kake kai ma ka san ƙarya ne so da kani ala ayi halin in dai maganar jerin gwano ne bi jerin gwano kar kai daka cutar da wani a ka sai fiye watan wani baka bashi ba ko ka bigi wani ko ka gaya wani bakar magana ko kaza ka kiyaye annabi ya yi hijira daga makka zuwa madina amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abunda aka yi a taransa da aka yi a madina ba abu ɗaya da ya ce an yi kuskure kuma ka san dole wani zai yi kuskure a wajen tunda ba karatu suka yi a wajen wani annabi ba kafin zuwan annabi ne yanzu ya shigo madina sun zo da al'adu irin nasu amma manzon Allah ya yi shiru ba wanda ya gyara ba wanda ya yi magana kuma sunna abunda annabi ya yi ko ce a yi ko aka yi a gabansa bai gyara ba to amma gashi mata ne fa daga cikin kabilar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kan ma su ya su ne suka ware su ya su matan nahnu jiwarin min bani najjarin ya hambaza muhammadin linjari yan mata ne ba suna mu yan mata ne daga bani najjar ma dalla da zuwan muhammad da ya makwaci bani najjar sai manzon Allah ya ce musu kuna sauna ne ya gaya ba matan suka ce muna son ka sai ce wallahi Allah ya sani zuciya na tana son su ba mai to me sa suka ware iya su ya su mata suna nufi su fa ɗan uwan ƙabilar mahaifiyarsa ce don haka
tunda bangaren mahaifiya ce sai suka ware su ya su mata kuma suka tare manzo Allah a wannan abu suna basa wannan yabo din wasu ku suna Muhammad ya Rasulullah suna bansa da haka wasu suna tala al-badru alaina min saniyatil wada wada bashkuru alaina ma da alillahi da ayyuhal mabus fina jita bil amri mudda jita sharrabtal madina marhaban ya khairu da amma annabi duk azo ana kada bandiri ba wanda ya gyarawa sai da Umar ya nemi ma hana wani abubuwan annabi sai hana shi sallallahu alaihi wasallam to yanzu dan an zo jerin gwano kaga wani ina ruwanka wai yayi rawa ina ruwanka da yayi rawa ina ruwanka Jafar dan uwan sayyidina Ali bin Abi Talib manzo Allah ya ce kai kama da ni wajen halitta da dabi'a ya tashi dinga rawa gaban annabi me yasa annabi shiru ya shi rawa ai rawa yayi yace a jahar banda rawan da kaza ya murna me yasa bai gyara masa ba dadin abin da yasa yayi rawa a gaban annabi to shi ma mai rawan kana so kace shi ma ba murna yake yi ba kana so kace ba murna yake yi ba kuma Maulud shi daure ya shafa dan wannan rawa me hukuntisa me ya jawo rawan ake duba ba me ya jawo rawan ko wani lokaci na shiga gida sai na samu yara suna wai irin wakan Hausan nan ana rawa na sai da dauki bayanan zazzana su na zana su inda wanda na kara gani yayi rawa sai na aika saka zansa na dan zazzana su can wani lokaci saka baka sai ban annabi a cikin gida sai ni ba suna rawan ba ma suka ce ai baba ka ce kuma wanda ya rawa na ce a India kan annabi ne ba komai to billahi lazi inda ya rawa kan annabi ne babu komai inda ya rawa kan annabi ne babu komai wannan hijabi ne kawai wallahi babu komai to me ne a ciki ba murna bane kuma wallahi yaran da ake gani ni fa ina fada kana ce ina gomba an fawo yara da suke zuwa da wani barna a yarin jerin gwano bata zo ta karuwa wai ta zo ta ce a taba nonon ta dan annabi wa ni ban taba ma gani ba ni kan gaskiya ban taba gani ba ni ban taba gani ba wallahi kuma yawo nake a jerin gwano ban taba gani wani ta ce wai a taba nonon ta dan annabi ban taba gani ba amma na ji ne a baki wasu na fada saboda haka tunda ban gani wani ban tabbatar ba to duk wanda ta yi abu mara kyau ya saba shari'a muna tare da shi mu ne shi mu shau tijani ce idza samitu anni shay'an wal qawl idza samitu anni kalaman fajnuhu ala mizan shari'a in kuka ji an ce na faɗi magana ku aure a ma'aunin shari'a fa ma wa faka fa kuzu wa ma kala fa turuhu abin da ya dace ne shari'a ku rika wanda ya saba shari'a ku bar shi inda shau tijani to har ma wai ka ce an yi wani umara ka ce muna tare da wannan abu ba ma tare da shi amma fa kamar yadda nake faɗan a kiyaye cutar da kuma su ba mu ci ko karuwa ta zo wajen jerin gwano wallahi lale lale ki zo ki jerin gwana dai me ko kalare ya zo muna murna da kai ka zo dan annabi ba mai kora bane annabi ba kora yake ba annabi wasa ne mun san alakar ka da manzo Allah ne ga mutum a cikin mu da banda muka faɗa ban Isra'ila kisan ganganci ma na dari kan dai ba mu san sauran yaya suka kaya ba amma dai wannan ɗari na ganganci ne sannan alawa ya nuna usulubin yadda abin ya taho da na gaban ma zai ce ba za a yi ba zai kara ya cika na 101 kenan amma wai gadaran sa me billahi lazi gadaran sa manzon Allah ne wallahi tallahi shi wannan gadaran sa manzon Allah ne domin da bai isa ya sha ba ba in wani abin da zai dauke masa wannan halaran tunda duk annabawa sun san annabi ko sun ga kuma su labarin manzon Allah wallahi to manzon Allah ne amma dai ba al'umma annabin bane ai amma mu al'ummar annabi ka zo kace zaka kori mutun a shadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko zaka takura mutun a shadin manzo Allah wallahi tallahi ai hattara akan wannan don baka san alakan mutun da manzo Allah din ba ba yafe karuwa dan shada kare da tai ba karuwa fa kare duk cikin halittar Allah ba wanda Allah halitta ko bai son sa kaman kare kare daga sani domin shi kare ba ya san bako amma sai ga wai an yafe karuwa fa saboda kare to ina wanda yazo dan manzo Allah ina hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mala'ikun suna yawo suna neman inda aka kewayu ana ambaton Allah idan suka zo ga inda kuke ambaton Allah su kira sauran mala'iku yan uwan su su ce ku duku abin da ake nema karshe dai Allah zai ce ya yafe wayannan mutanen ce akwai wane ba abin fi ba zikiri ya kawo shi ba a'a ai wasu mutane ne wanda shi matsiyaci bai alaka da su ma na bai sha ba an yafe masa to kai yanzu kai karon baka so ita ma yafe mata ne dan manzo Allah din in ta zo ba mu ce ta yi karuwanci ba amma sai mu kore ta sai mun san alaka ta da manzo Allah ne sai a kore ta a ce kaza annabi dama ana kora a addini ne ba a kora akwai wanda yake ga mun karuwa ce ya sani
amma duk ranan jerin gwano sai ta dafa abinci ta dafa ta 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 basu ta ta basu in ma kace ba dan Allah ta bare ita alakanta da Allah sai me a ciki to wallahi a kiyaye irin wannan jalibi mun je Senegal muka ɗi wani babban malami a Ghana yayi mun wani bayani na gane kai shi Ibrahim ba karamin waye yayin mutum bane sai shi mutumin yace akwai wani gari a Ghana aljanu suna damun su a wannan gari yace a wannan shekaran da suka je suka ga shi Ibrahim matsalan garin su din sai shi Ibrahim yace kai su je garin yaje zauna a garin iyata ne wani abubuwa da dafa idama wani kogi ne yake taiwancin mutane ajin aljanu cin mutane na mamaki sai zauna a garin ya dinga wasu ayyukan da yake to duk wanda ya zo daga Najeriya ko daga wani gari sai a ce shehu yana Ghana sai a tafi Ghana kawai yace aka cika garin yace shi ma yana daga cikin mutane a garin yace amma su ɗan boko ne yace lokacin boko suka yi amma suka zo suka tallama wa shehu din yace to in yamma ta yi tsakanin ƴan Najeriya da Ghana sai su je su raba kwallo kuma shehu ya san kwallon ake yi bai da yi kwallon ba amma san kwallon ake bai taba hana mutum ɗaya ba amma yace a ƙarshe duk sai suka bar abun saboda in ba dai suna tsoron shehun ba wajen nasiha da addu'o'i da yake musu wallahi yace kowa din ji maganar kwallon babu ita sai kuma manzo Allah yace da yawan su ba su yi karatu ba suna yaran suna manyan su kai karatu yace da yawan su suka zama malamai ne kuma saboda waye wa irin na karantarwa a kama a sai police ya kama shi ba dan to sai me wataƙila ma baka san alaƙar sa da annabi sai shi naka ba billahi lazi san da yake annabi baka sani ba wallahi sai yafin naka kai baka sani ba to wallahi kar ka yadda a jalibin annabi ka cutar da wani kar ka yadda kuma ina so a fahimcin ba ko ina goyon bayan waɗannan yara ba amma dai ni ya ce a yi hankali to da jami'in lamarin manzo Allah ya wuce duk inda mutum yake ni duk inda kake nufi lamarin annabi ya wuce nan ya mutumin da ya roje manzo Allah ya ce mata sa'a ya rasulullah mata sa'a yaushe alkiyama za ta tsaya ya ce ma a'adatta laha me kuma da tanadi yace ma adattu laha min hasratis salatin wala saumi min yawan mata tanadi yawan sallah ko azumi walakin ni uhibbu Allah war rasul ni kawai ina son Allah da annabin Allah mai annabi yace masa anta ba ahmad man ahbabta kana tare da kake so kana tare da wanda kake so me yasa ba sharadi ba ai soyayya ya kira duk da son annabi baya yiwa sai ka bi shi sannan fa in kana son annabi dan ba ka samu su matsalolin irin wayannan abubuwan soyayyar kuma za ta maka amfani amma annabi ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya kasance soyayyar da yake mini ya hada da bina ka bi manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam dan haka manzo Allah kamar yadda muka sani wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba mu aiko ku bai dan ka zama rahama ga dukkan alam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ka zama rahama ga dukkan alam manzo Allah ta mai malaka jibril wannan rahama ta shafe kace ta shafa domin da kafinka ban san ya zan kaya da ubangiji ba amma sai gashi da zuwanka sai Allah ya ce mudain summa amin mai biyayya ne sannan amintacce ne a nan na gane cewa lallai zan kaya da ubangiji lafiya tunda ce mai biyayya ne kuma amintacce ne rahaman nan an gaya maka ina ne bata kuza ba an ba manzo Allah ceto Allah ya gaya masa na baka ceto a cikin al'ummar ka zaka ceci mutum 70,000 manzo Allah ce Allah ya kara ni yace to kowani daya a cikin al'ummar ta ka zai ceci mutum 70,000 mana daga cikin 70,000 din mai ce wanda aka ceton kowani daya zai ceci 70,000 sai manzo Allah ya ce Allah al'umma na ba ta kai yawan haka ba sai yace zan cika ma da larabawan da ba sa sallah kace ba zan cika ma kuma hadisi ne sahih zan cika maka a larabawa wanda ba sa sallah na me zaka fahimci abin karamar manzo Allah kenan ya zaka fahimci fadin Allah cewa wala saufa yudika rabbuka fatarda da sannu ubangijinka zai baka sai da ranta fa wala saufa wallahi da sannu yudika rabbuka ubangijinka zai ta baka fatarda ai fa bi sababi idaika dalilin abin da za a baka din har sai ka yarda dalilin kyautan ka din har sai ka yarda da abin da aka maka to irin wannan kyauta ka san da tsaya abar maganar wani iyaye annabi ko wasu ƴan uwa wanda ka san inda za ta tsaya irin wannan kyauta na manzo Allah ko ba ga zai alaka da ni ka san alakar sa kan min amalin da sawar bi suratul amali dunya summa yusri bi husnin bi su'in niyyati ko bil amal bi husnin niyyati bil amal akira wa kan min amali da sawar bi suratul amali akira summa yusri bi su'in niyyati bil amal dunya
da yawa annabi yace zaga ayyuka ana tafiyar da su da irin aiki na lahira mana ne da addini amma saboda mummunan murfa a ciki sai ga aikin duniya ne da yawa zaga wasu ayyuka ana tafiyar da su irin aiki ne a karar kana kallon duniya ne amma saboda kyakkyawan murfa sai ga aiki ne kuma na lahira to ka san wani zaka iya rarrabewa ne ba zaka iya ganewa ba to da ka duk wanda ka ga ya ce maka wai annabi yake nufi to ka bi shi cikin ai annabi ya ce kaza in yayi kaza ai annabi ya hana kaza kuma ai bai kamata ai kaza ai kaza ba cikin irin wanda zaka bi shi amma ba ƙarya kake wallahi kaza kaza wallahi ƙarya ne munafiki ko ne ba ya jawo kaza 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 wallahi ka san alaƙa da annabi ba ka sani ba to ka bi shi da irin wannan furucin wal Allah in ka faɗa albarkan annabi sai kuma ya dauka kamar da muka duba ganin shehu nan a baya irin yadda tsarin sa yake sannan ni a fahimta na kuma ya kamata mu tsaya muna mu yi karatu yanzu ga yansu malam nan duk wanda kaga baya nan sai ga shike nan mun je zahiriya ba na mantawa gidan shehu malam Musa zahiriya sai muna magana irin rashin son karatu ba ai shehu malam gali da yake nan yanzu sai ya ce ai ai yanzu ma in kuka fita daga nan waje ya kwatanta mana ya ce wajen gidan sarki sarkin zahiriya ya ce akwai wani gida ya kwatanta mana ya ce wallahi malami ne yana karantarwa mutafannin amma yanzu a gidan za ka ga harkar ta ake yake gaya mana shi malam gali yake ni muke magana nan da shi to irin waɗannan gidajen dan Allah nawa ne suka suke ai karatu ne kamata ni wani yaro yana zuwa daga Fantami yayin karatu a Bolari sai ya ce mini ya fito zai da littafinsa zai je Bolari yayin karatu sai wani abokin sa yace ni kamar ina kake zuwa ne yace ina zuwa makaranta ne yace ni duk anguwan nan ban ga yaron da yake dauka littafi yaje yi karatu ya tafi wani je yi karatu ban gani ba kuma shi ba fafa anguwan ne sai yace to da ya gaya maka haka ne yace shi ma dai bai gani ba ba a bari ba dan Allah anan Alhaji Haruna sakatare Allah ya ji kansa dan sa malam Tijani yana dauki littafi yaje ya kusa da su yayi karatu sai shi din yake gaya mai yace ko ba tare da wancan sun ya faɗa bane ya maimaita yaji ya faɗa shi ma zai faɗa shi ma wani lokaci ne ana tafe wancan yayi magana fiye da shekara shi ma sai yake gaya mun kuma yace ya dauki littafi zai taho zai je yayi karatu sai wani ce masa ni ina kake zuwa makarantar nan ne sai ce ai waje kaza sai ce to naga duk anguwan mangaran da yake zuwa karatu nan ba sai kai kadai nace to lalle mun bar ka ji fa yanzu inda karatu yake in ka iya muwar da malin ka karanta Bukhari ka karanta Muslim ka Ibn Majah ai malami ne kai balle da mun ka iya cara surutun ka shine karatun kawai surutun ka shine yanzu ga irin subhana sai ka zo kuma da ka zo in ka karanta wani sai ga ashe ba kai karatu ba ko addu'an baki ba kai ba kuma sai ga amma wajen mutane kuma wayancin su ne malaman wayannan ba malaman bane haka yake faruwa fa abin da yake faruwa kenan wani yana gaya min ya daga cikin wanda suke zage-zagen Maulidi ce ya dauki alburda yace zai je karanta ta a wajen malaman su yace duk inda yaje a garin nan da gobe yace wallahi kowa yace bai karanta ba ba zai karanta da shi ba yace yana zuwa wajen malaman dariqa sai ga kawai ba mu alburda ba hamziya ba mu da ma shirin ya ba diwani ba shu'ara ce kai yace lalle muna labari fa muna da aiki to irin haka kuma suna nan da yawa manzo Allah ya ce akwai wani zamani da zai zo Allah zai dauki ilimi mana dauki ilimin da dauke malaman suna tafiya sai mutane su kama jahilai suna tambayin suna barda su sun bata ko suna barda wayannan din kana nake zamani bai zo bane yanzu duk da mun san wa fi na rijalu sabiquna wa indana ayyin mut ilimu salihuna takarruma har duniya ta dade duk dauki mai ilimin a cikin da yan dariqa shehu Tijani yace wa fi na rijalun a cikin mu ake samun wasu madaje sabiqun man tsere tsere wajen matsayi wanda nema wani matsayi wajen ubangiji wa inda na ayin matu ilimin a cikin mu kuma ake samun shugabannin ilimi ko mutanen kirki salihai abin girmamawa har duniya ta yi da yan dariqan Tijani ne sunu a gaba ko ya za a yi amma fa mu hattara mu bi malaman nan namu bi karatu Abdullahi bin Abbas sayyidina Umar Allah saka masa da alkhairi Allah kara masa yadda a cikin sahabbai shehun nan sahabbai wanda suke sun je Badar in suka zo suna gaban sa sai ya kira Abdullahi bin Abbas yana zaune tare da su su kuma ba sa so sai suna cewa ya ake kiran sai zauna tare da mu ba muna da yaya kamar sa Abdullahi bin Sayyidina Umar ya fahimci ba ba su fahimci me yasa yake kutanto da Abdullahi bin Abbas zuwa gare shi ba
wai lokaci sun zo wajen sa sai kira Abdullahi bin Abbas suna da wani sai yake ce wasu sabban me kuke bayani kan akan izaji a Rasulullahi wal Fatih sai sabban wasu daga cikin su ai abin da ake nufi Allah umarce mu gode masa kuma mu yi tuba mu yi istighfari musamman aka bude gari a mana addini ya kai waje kaza to mu gode wa Allah sace kai kuma me ga me zaka faɗa akan wannan surar ka Abdullahi bin Abbas sace ba haka bane abinda suwa take nufi tana nuna wafatin manzo Allah ai mana idza ja nasrullah idan nasara Allah ta zo wannan yana daga alamar ciruwanka gaban duniya din nan da ya fassara wannan idza ja din a matsayin cewa tana nuna cewa wafatin annabi sai sannan Umar ya ce ni ma dai ba abin da na fahimta banda abin da wannan ya fahimta ba da ya nuna musu da abin da yasa nake girmama shi kenan da ilimi nake girmama shi saboda iya da ilimi to ba da shekaru bane kai karatun sai a girmama ka din kuma karka yi nufin girman amma sai ga yanzu mutum shi matsayi kaza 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 kamar da muka yi a baya kuma dazu wa kana min ajhal al ibad bi sunnati kuma gaba daya sai ga shi dai kawai ya rike tirbi yayi kaza yayi kaza yayi kaza to kaga in ba a yi karatun ba ta ya za a dauka addinin musulunci manzo Allah yana zaune sai aka turo malaika jibril ka gaya ma wane sura awa daya zai rasu manzala sai ce wane Allah ya turo jibril ya ce ga maka sura awa daya zaka rasu sai mutumin ya ce ya rasulullahi to me zan aikata kafin lokacin mutuwan sai manzala ce ka je ka neman ilimi ka ji fa annabi fa ka je ka neman ilimi yanzu akwai wani ilimi da ya wuce gaban manzala amma sai ce ka je ka neman ilimi ka tashi ka tattaka ka je inda neman ilimi dan me yake nuna mana girmama tsarin ilimi kenan Sayyidina Umar iya da makwabcin sa amma sai ce yau zan tafi ne mana abinci kai kuma ka je wajen manzo Allah duk abin da kaje daga annabi ya faɗa in na dawo he ka gaya min ni kuma da ne mana abinci gobe kuma kai ka je ka nemi mana abincin ni kuma sai in je wajen manzo Allah in ka dawo abin da je wajen manzo Allah ne ma sai in gaya maka kaga me aka rasa daga daya a ilimin an samu an kuma nemo abincin me aka bari babu ke sa zamanin sa shi bai je ka zo masallaci ka zauna ba sai korin jama'a korin mutane yake sai na Umar ci an gaya maka Allah ya kuya koyi Allah yana ruwan dinari ne tashi ka fita ka je ka kaza kaza haka shi baya yadda da wannan kuma yakan kiya martaban kasuwa shiga kasuwa ya duba wajen masu nono in ya ga dan ruwa bararwa ma zai kekewa mai wannan bai fadan da zai yi kaza haka saboda kiyaye yanda ake nema ka kiyaye duniyar ka kuma ka kiyaye lahirarka haka ake so mutum ya ake so a zama haka ake so amma sai ga duk wannan ba shi da mun ba ko ta ya da ya kaza ko ta ya da ya kaza ba zai yi ba to gaskiya mu tashi mu nemi ilimi kuma ilimi da girman kai ba zai yi ba shi bira ya wasu bayani a cikin ruhul adab shi bal ilmu wal gina wa kisbun qad atar wa harakat al qabr fihi nasa yace in kace fal ilmu kaga ilimi sai zo wasali kasa wal gina wasali kasa sai zama ilimi yayi ladabi sai zama kowa in kace masa malam sai ya ji dadi ko jahili ne kace masa malam sai ya ji dadi ya san ka kiro bashi ko jahili ne fa wal gina wadata yayi ladabi sai kuma kowa yana son sa in yanzu bai da abin da zai ci da safe ko yanzu bai da koko ba mutum kace masa kai imani kai ma wadaci ne sai ya ji dadi da kace masa matsiyaci wa kizbun yalwa walwala kaga dishi ma sai zama sani kasa sai zama shi ma kowa yana son wannan sai shi yace kad atat hakika wannan duk sun zo wa harakatul kafir wasu lan sun zo sani kasa ne fi na rataka ake rubuta su sai kaji man yayi ce fal jahalu jahilci wa faqrun talauci wa jadbun dafari kad atat su ko sun zo wa harakatul rafi rupo rupo wasu lan su sama ne fi na rataka su ma ko za ake rubutawa jahalu sai zama bai da yiwa wata ne sa a sama sai zama ko jahili in kace masa jahili ya san bakar magana ka gaya masa wa faqrun talauci sai zama shi ma talauci mutum ko talakan ne kace masa talakan ne sai ji ka ga masa bakar magana jadimun fari shi ma ba mai su wata ne sai zo sama ke ce la yaskunu saylu alal ajba alal ajba ruwa bai zama akan duwatsu yanzu ko ruwan sama ake yi in yazo kan dutse sai ga yanzu bai kasa wai dutse yayi girma kenan shi yana sama
sai ruwa ya ce ai ba kai ne kina ba sai ya sauka kasa kawai amma ba ya kan dutse kam kuma ruwan nan shine sirrin kawai in ba ruwa ba kawai a cikin baramu rayu ban ba ruwa nazu ba ma hukun gauran famani a tukumi mai mai idan kuka bai gari Allah rike ruwa ba zai zo muku turon ya taimake ku babu sai zama to da sirrin ruwan ne kawai muke rayuwa da shi sai ce to in ruwan ya zo sai ya sauka kasa saboda me yasa bai dutse ya ji shi babba ne sai ruwa ya sauka kasa kuma wala alla ashjari fil tahmal haka ko kuma kan bishiyoyi a wajen gudanar ruwa in ana ruwa idan ya hau kan bishiya sai sauka kasa wai me yasa bishiya ita ma ta girma ai tana sama sai ruwan ki ce a bake nake nema ba sai sauka kasa sai kasa ta shige shi amma da dai zama yana kan ganye ma da can an gama ruwa sai ga iska dan kada kir bai dama bar masa dan wannan ba sai iska kada sauran na ganyen ma in ma zai samu madadi sai dai daga kasa ya samu madadin amma ba daga sama madadin zai same shi ba kaga shi wace fa zai ishara to iza kanta wannan nuni ne in kana da hankali a shekara me yake nuna mana jin ni wani ne da girman kai ba za ka samu ilimi ba in je wajen wani wallahi ƙaryar saka ba sai ka da jahilcin ka to zan ka haka kuma yake faruwa sai wai mutum yana son karatu amma ya rena mai karatu da zai je karatu a wajensa ya rena shi kuma ko manzo Allah ya ce ku kaskantar da kanku ku girmama waɗanda kuke karatu din da su amma sai ga mutum wai karatu wani ma ba ya da yaje karatu amma abin da zai baka mamaki da yake zaga abin na ƙarshen zamani ne zaman da malamin sa zai yi shi haka zai yi wajen karatu kuma littafin da ya ga dama zai saka ba wanda malamin sa zai sa masa ba bai saba karatu ba sai ga shi da wadan malam na zo ne karatu ne bai ba ga malamin ba da ya zo ko akwai wanda ba sai ga karatu za a yi ba sai shi ma da an fara sai ce ni ma zan yi karatu ne malam wai shi waya masa izini yanzu fa kenan yayi ba na zo malam ina so a miki izini zan yi karatu ba duk babu wannan kawai zan yi shikenan a wai an duka kenan kuma yayi zama yanda yake so to ina za a samu albarka haka fa yanzu yake faruwa to ashe mu tijjana wanda aka karantar da mu ladabin in kuma ba ma yi ta yaya za a yi in ba ma yi din ya za a yi shi Ibrahim yace ruwa da shi ake rayuwa haka ilimi da shi ake addini to amma baka sani wani lokacin ruwa ne fa zai zo yayi barna kuma da nan ce a wani ashe ke ruwa barnan da baka kenan to haka ilimin ma wani za ga na barna ne kuma to ashe da ilimin ne za ta biki addini kuma da shi ne zai zama wani da masa barna a tare da shi dan haka mu kiyaye irin wannan jarabi mu sani wallahi muna karshen zamani mu tashi mi da gaske domin in mun tashi mi da gaske Allah zai taimake mu akan manufofin mu amma an ba mu nufin taimakon addinin Allah ba in tansurullah yansuru ko ka taimaki addinin Allah Allah ma zai taimake ku amma fa an ba mu taimaka kuma fa annabi kansa lokacin da sai da nana kaje ta rasu a shekaran ko sai da Abu Dalib ya rasu a Abu Dalib ya rasu ya kira wannan shekaran shekaran bakin ciki ya tashi bayan da ya tafi Daifa don rarrashin mutanen Daifa su zo su taya shi wajen daukaka wannan addini na musulunci da yaje Daifa hikima irin ta manzon Allah sai kama manya-manyan garin wasu mutane guda uku akwai Mas'ud akwai Habib akwai Ibn Amr sai kira su daga cikin su an ce akwai wanda yake auren wata balarabiya ba Quraishiya sai kira su akan su zo su taimaki wannan addini kuma ƙaryata shi har ɗaya daga cikin su yake cewa ba zan ƙara maka magana ba har abada wai me yasa wai annabi yayi Allah ƙarya wai ya ce Allah ne aiko shi saboda haka zai ƙara wa annabi magana ba har abada suka sa jahilai mutanen gari mutane na banza na gari suka ce su kori manzon Allah zagin annabi suka dinga yi suna jifan annabi suka fidda shi bayan gari sai da yaje gindin wata bishiya ta inabi suka koma suka kyale shi annabi yana da wani a gindin wannan bishiyar a inuwar ta yana dan hutawa saboda abin da suka yi masa annabi ya musu addu'a ko da alkhairi Allahumma ahdi qawmi fa innahum la ya'lamun Allah ka shiga da mutane dan ba su sani ba jibril an ce sai da yazo ce me kake so a musu in ka kire ka sarai gaba daya ma sai a yace a'a Allah ka shiga da mutane dan ba su sani ba ne ka ji ba sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gindin bishiyar da ya duba gefansa sai ga ashe yana bakin wani gona ne kuma gonan na Rabi'atu ne Rabi'atu nan iya da ƴaƴansa guda biyu akwai Utba akwai kuma Shayba duk ƴaƴan wannan Rabi'atu ne kuma dukkanin su makiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam suna hango manzon Allah suna da wani bawan su Adiyu sai suka ce Adiyu balli wancan dubi nan ka je kai wancan in ka kai masa ka ce ga wannan kaci kuma sun san annabin ne fa amma ba su imani da shi ba kaga amma Allah ya matsa su masa haka wannan bawa nasu iya zuwa wajen manzo Allah sai ce ga dibin nan kaci annabi dai balla sai ce bismillah sai sa a baki
yana sa baki sai sai shi udai yace wannan abun da ka fada mutanen garin na ba mai fadan wannan ba sa fadan wannan magana sai manzo Allah ce kai dan wani gari ne sai sun yi daga daidawa nake yace in garin annabin Allah garin mutumin kirki Yunus bin Mata yace a wai sanar da kai Yunus bin Mata sai yace ai annabi ne kamar da ni ma nake annabi kawai sai rungo manzo Allah ya sumbaci kansa ya sumbaci hannayensa ya sumbaci sawunsa su kuma wancan shaiba da utuba suna kallon abin da yake faru a wajen wannan bawa nasu bayan ya sallama annabi ya yi imani da shi ya dawo su suka cewa kai kai kiyaye wannan mutumin ba zai barda kai fa a addininka wai ka ji manzo Allah wai zai barda kai fa a addininka suna gaya masa sai ce ai wannan mutumin duk duniya yanzu ba da kai shi a cikin doron kasar nan domin ya ban wani labari wanda in ba annabin Allah ba wanda ya sai ba ya san wannan labarin kage ya nuna musu kenan annabi ne a takeice manzo Allah da ya bar wannan bishiyan inabin yayi gaba sai ya samu ta bishiyar dibino wanda anan ne ya kwana a wajen cikin dare sai ya tashi yana nafila yana katin alqur'ani sai ga wasu aljanu su bakwai za su wuce su kuma daga nasibin wannan wani birni ne nasibin din a cikin kasar sham sun zo daga wannan wurin da su suka ji manzo Allah yana karanta alqur'ani suka imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take Allah sai nuna masa yace kun kuriya ilayya annahu sama na furgun jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi kace ayi wahayi a gare ni wasu jama'a daga cikin aljanu sun ji ana karatu alqur'ani kai suka ce mun yi imani da wannan alqur'ani yahdi ila rushd fa amanna bihi wa insarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'an to lokacin da muka bi yadda wasu jama'a daga aljanu suka saurara abin da kake karanta wannan alqur'ani kaga can tsaye ba sun kushe lamarin annabi sun kore shi sun fitta jini a jikinsa ga aljanu kuma sun karbi musuluncin aljan ɗaya ko ina ga zai tarbata ba ma ma daki ba har gobe zai iya ana ga shi to sai zama aljanu ba sun karba karin manta fa musuluncin da ya shiga Madina sun duba kin daki kaba annabi ya kira su kai imani da manzo Allah su shi da suka koma suka yada annabi a Madina duk Madina kowane gida sai zama sun dauka suna jiran annabi sun imani da manzo Allah kowane gida a Madina daga mutun shidan nan to wannan azumin su kuma su bakwai din nan su ba suka ci gaba da yadawa akan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam kaga mutane ba su karba ba aljanu sun karba to a shi manzo Allah yake wannan modin da yake aiki wallahi wata riga ce a cikin dalilin tijaniya wannan jinin gwa wanda ake wata riga ce daga cikin dalilin tijaniya ma'ana riga kana iya gani da yau ka sani da rigar wata gani wani lokacin ka gani da wata riga sabuwa ba wannan ba amma dai duk riga ne ina duk riga ne to da haka duk wayannan jalibai da kaga suke abin nan wallahi girman tarikar ce wuce jalibi falalar ce take yawa saboda zamanin ya canza abubuwa sun jirgita mu kuma al'ayi halin aljannar rahmar da ake son mu da ita rahmar sai ita gwanjanta ita gwanjon abu wani yake gaya mun jiya yace a fantami a cikin garin mu na gwamban nan mutum yake gaya mun jiya yace wani yaro ne bai hau kan gidansu ya saka fetur duk a cikin a saman gidan ya kunna wuta ya kona gidan a angosu yace ji ana ta zuwa ana ta gare baban yaron ana ta masa jaje ajiya to me zaka ce anan me zaka ce anan sannan akwai wanda kuma yake gaya min wata ce ya aura wai aure ne ba iya da mata guda ɗaya zai aure wata sai yace ni fa yaya biyu nake so zaki haifa kuma wacce ma da na aura na ce mata yaya ta biyu za ta haifa to ya za a yi aka haifa sauran in aka haifa biyu za mu je kawai da kaza ai kaza a kaza a sinje ba na shi kara haihuwa ba to wani yaro biyu yake yadda da aka zo kuma daga ta haifi ta ce ita ba ta bazai yace wallahi Allah ba zai yi da yare da ita kuma aka rabu ki wa yaya biyu kawai yake so mata biyu yake so amma kowane yaya biyu ka gari ba ba to ka ci fadan Allah irin wannan abu ko shi kawai iyare ga abin da yake kaza yake so dan akwai wanda sani ya haifi ya mata sun kai guda bakwai sai aka masa haihuwa yana ce a ɗayan ka nawa ne ka yanzu sai ce ɗaya ta bada na takwas din namiji ne sai ce ina ɗayan ka kana da yaya ba sai ce a wannan ai duk ba haihuwa bane ai ka ga yare na kyautar da Allah ya masa sai da Hafsa abna Hanatu da ta roki cewa Allah ya bata da namiji za ta sanya shi mai bautan ubangiji da ta je wajen irin wata gidan annabi Zakariya da ta tashi sai kuma ita namiji take da bukata sai Allah ya bada sayyida Maryam amma mai ta ce alaysa zakarkar unsa
ya Allah mace bata zama kaman namiji ba na yi alƙawari cewa an kaman da namiji zan hada shi da annabi zakariya ya dinga bautan ka amma mace ka bani namiji mace ko bata zama kaman namiji ba amma dai ni na ambace ta Maryam mai yawan san bautan ka a yaran su Maryam mai yawan san bautan ubangiji mai kaunar Allah da san bautan sa kuma ina nema mata dari ka kare ta da ita da zuriyar ta gaban sharrin shedan da yafefe daga raman kan nan to amma ya sai da Maryam mai ta haifar sai ta haifi wani annabin Allah daban daga cikin sauran annabawa ma abinda annabi Isa yake furtawa a bakin sa duk annabawan Allah ba wanda ta furta irin wannan abu ni Abdullahi atani alkitab ni bawan Allah ne Allah ba ni littafi iya mutum ban haihuwa wace alani nabiyan Allah ya san gani mai annabi ne wace alani mubarakan aina ma kunti Allah ya san gani ni mai albarka ne duk inda nake wa ausani bis salati wa zakati ma dunki hayya Allah ya san ya umum wasunci dinga sallah ina da kamar ka ina raye wa bar rabbi walidati ni mai biyayya ne yayina walai Allah jabbaran shaqiya ni ba mai taurin kai ko ba shaqi bane a wajen ubangiji na kai wa salamun alayya yawmul qulub shi bai ga kasa dai wani abuwa ranan haihuwa na ni lafiya lafiya haka ranan mutuwa haka ranan da ta da ni ba ni da matsala dama ranan uku ne ranan da zaka zo nan tashi gulo Allah ka gangara ko ka kashe wanda ta kawo ka ko ka kashe mahaifiyar ko kai ka a kashe ka a lokacin haihuwa dan ne hadarin sai kuma ran da zaka bi ranka din baka sanya zaka kaya ba sai wani lokacin tashi baka san me zaka tarar ba yace to duk wannan lafiya lafiya yake kawai amma ka duba kaga sai da Maryam ta haife shi ita kuma da aka same ta ashe gwanda ma da aka same ta akan namijin kenan tun daga ta haifar da annabin Allah wanda ma har zai ma cikin annabawan Allah daban da sauran annabawan Allah ya zama shi ba ma shi da uba kaga shi duk kyautar da Allah ya maka in mace alhamdulillah baka sanya mai Allah wani sirri Allah sanya a cikin wannan ya macen ba amma zaka kushe ko ni na zo na ma kyauta ko ka zo ka min kyauta ka san ni ma bukaci ne ina cikin damuwa ka zo ka min sai na nuna ko oho wallahi ba zaka ji dadi ba sai da shi Allah ba mu tashi da komai amma ana irin wannan dai wai dan ka gane illa abin da kake irin wannan sai ga yanzu wai wutun wai yanzu fa shi yake zafarwa kansa muna gani yanzu a kasuwa ga mutun ya ce ni wallahi ni ya mata bara su gaskiya sun ji kaza kaza kaman za a koma jahiliya ka ji mutum ko tema manganun da ka rasa gane ina aka dusa kaga wannan ba karamin kuskure bane ba karamin musiba bane akwai wanda ya sake matansa ma ya saki yafi kuma kuma yazo suka zauna duk irin wannan yanzu sunanan birji ya sake mace kuma a zo a zauna a ko a jikin su mutane inda ba gane ba ba wani matsala akwai wanda ma an gane ba wani matsala to yanzu irin wa'annan ne har Allah zai bar su ma suna jago suna zama wai su kama wai sufaye su ne shugabannin su ai inda ka kama sufaye wallahi tallahi yafi maka za a yi in Allah ba ni baka zama haka zaka ta kama sai wani babban munafiki a wajen Allah munafiki na gaske sai ka kana ta yaban zakai kuma daman a zaku hadu a can kuma ai dai na Allah ne to wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki mai kyau Allah ya ce wa zadatumur rahmanu huddan Allah na ƙara soyayya tsakanin su to matakar bakai ba imanin alakar ta Allah bace ba aiki da alakar da Allah bane kai na zaka so ba mu Allah da kirki wallahi ba zai yi ba ba zai yi ba Allah ce biki mu yana kan masu jiwa da tsadan harara na a cikin suke min Allah ya kara mana kaunar manzo Allah shi shi ina mun sai ji malam baba Allah ya kara masa lafiya Allah kuma ya kara masa nisan kwana ya kara amfanuwa da shi matuka Allah ya kara mana hazaka wannan albarkar maulidin nan kasar mu Allah ya kara mana zaman lafiya kuma zan faɗi abin da na faɗa wancan bulu je muka baro ma cewa shi Ibrahim yana majalisi a Zaria sai ya ce shi Tijjani ya bani wani abu ya ce dinga karantawa saboda musibu na zamani ya ce in ina karantawa duk wani musiba na zamani Allah zai kare ni kuma ina karantawa na samu kamar yadda shi Tijjani ya faɗa da shi Ibrahim ni zan ga muku ma yanzu abin da shi Ibrahim sai ce shi Tijjani ya ce idan na kwanta akan shimfiɗa na zan yi bacci dinga karanta qul huwallahu kafa 11 da bismillah duk wani musibin zamani Allah zai kare ni kuma kana iya sa kanka matanka ƴaƴanka ko abin gon duniya ka saka mutum ya shiga ciki kuma Allah zai kare shi to da kuma ba mu da wani jadara ba mu da wani dogara banda wannan kuma har qul huwallahu ne a cikin alqur'ani ga ta sura ce gajera amma ta tara sabbi fide da kake nufi wani daga cikin sabon annabi sai kai karan wani daga cikin sabon ya rasulullahi wani kullun yana jin musalla ba wani abu da yake karanta sai qul huwallahu kullu qul huwallahu yake karantawa annabi sai caji ya kira shi har kira shi sai zo sai kai kuma ko mun kana karatu kana karanta qul huwallahu sai ce ina son qul huwallahu ne saboda abin da ta tara
Allah kawai take yi magana a cikin rola Allah kawai aka yi maganar sa sai take annabi ya ce Allah ce a ga yama kai ma yana son ka Allah ce a ga yama kai ma yana son ka wallahi ta kullu Allah Allah zai so ka duk wani musiba da wani zamani ne mai billahi allazi Allah zai kare ka wadaka Allah ta miki mu اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المغلوب وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره والإله العزيز سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.